أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. yan uwa masu kallon mu barkanmu da waraka da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da muhadara da muke akan zamantakewan aure wanda zai tafi daidai da alkur'ani, daidai kuma da ruwaya ta immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. A zama da ya gabata mun yi magana, ko kuma in ce mun fara magana akan muhimmancin yin aure. Mun kawo ayar Qur'ani akan haka wanda take nuna kwadaitarwa akan yin aure, kuma Allah ya alkawarin in mutane mutum sun kasance ba su da shi, wato suna fama da yanayi na rashi, Allah zai ba su, ya yi alkawarin zai ba su, ko a kyautata niyya Allah zai bayar. To a yau za mu kawo ruwayoyi guda biyu wanda suke kwadaitarwa akan yin aure din. Inda ta zo ruwaya ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Ruwayan mu ta farko tana cewa qala aliyun alaihi salatu wassalam, imam ali alaihi salatu wassalam yana cewa inna rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah yana cewa tazawwaju, ku yi aure. Wato kaga yana bada umarni ke cewa ku yi aure, domin man ahabba an yattabi'a sunnati, wanda yake so ya bi sunnata, wato akwai aure. To fa inna min sunnati at-tazwij, daga cikin sunnata akwai yin aure. Kaga manzon Allah ya kwadaitar akan yin aure, ya ce daga cikin sunnar shi akwai yin aure. Ina fata an gane. Kuma lalle yin shin shi ne zai taimaki mutum daga kauce ma duk wasu matsaloli wanda za su iya kai su kawo ga shi mutum ɗin. Shi yasa ma wani ruwa take cewa duk wanda ya aure, shaidan yana gudu yana cewa kai can shi, yana ci yana cewa kai cansa, wane ya yi aure ya kwace rabin addininsa a hannuna. Ma'ana yanzu a hanyar da ya fi halakar da mutum shine hanyar rashin aure, to yanzu mutum ya kubuce mishi daga ita wannan hanya din. Wannan ita ce ruwaya na farko. Ruwaya na biyu shine Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa raka'atani yusallihima al-mutazawwij afdal min 70 raka'a yusalliha al-asr. Raka'a guda biyu wanda mai aure ya yi su sun fi raka'o'i 70 wanda mara aure ya yi su. Don haka kaga kenan aure abu ne wanda yake mai falalar gaske. Abu kaɗan za a yi a tafi aljanna, abu kaɗan za a yi kuma ya kai mutum zuwa ga wuta. To don haka an kwaɗaitar da yin aure, saboda rashin yin shi ya fi illa, yana da illoli masu yawa da zai iya haifar da mutum. Don wani rashin yin aure yana iya har ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa, ya gani. To yin aure yana da gayan muhimmanci, kuma yin aure da wuri yana da shi ma gayan muhimmanci, saboda in ka karanta tarihin annabawa na bayan Allah zaka ga mafi yawa duk aurensu ya kasance da wuri ne. To ba ga duk da su annabawa za a ga ma'asumai ne, amma tare da haka saboda su koya mana, saboda mutum ya kubuta daga matsaloli na rayuwa da sharruka na shaidan da sharruka na zuciya, zaka ga idan ya ga wannan aure din zai zama ya kubuta daga haka din. Don haka mutum ya yi tawakkali da Allah, ya gabatar da haka din, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi. Ina fatan an gane. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.